Ifa gaskiya shawara da zan bada a je gurin yan hisba ya shari'a nan kowa mai huta. Duk duniya duk inda za a je kowace irin shari'a ce. Ni tunda ina raye, ni nake da wuka, da nama, ni nake da yanda zan yi da Maryam a sha'anin aurenta. Eh me yasa kake yin haka? Ka babban mutum. Amma ka zo kana magana bi, kai ba ka ce ba ka san yin magana. Ka zo ka bada Maryam yanzu kuma ka zo ka fasa, wai me dalili ne? Na sauya. Na sauya. Saboda an baka makudan kudade dole ka sauya. To in ba haka ba, menene dan Allah aibin auren Al-Amin da Maryam? Saboda na hango matsaloli bayan na amince da abin da aka mun ibirin. Maryam amma ibirin bidin. Ba gane me kake nufi ba. Ya ta ce za ta shiga cikin musifa. Kar ka manta fa Al-Amin din nan fa yana da sana'ari. A tasha fa yake aiki garan Maryam. To ai aikin tasha? Abu ne alallube. Maryam abu ne alallube. Wai tsaya ma in tambaye ka. Maryam din ce tace ta fasa auren Al-Amin din ko yaya? Sai ta canza ra'ayi. Mu iyayenta mu ne muka zauna muka yi tsayi muka lura muka yi nazari. To amma me yasa a baya kace ka amince da batun auren nasu? Da din ba shiga sauri aka yi min ba, amma da nutsuwa ta zo min ai na gano illolin da dama. Kamar ya illoli? To waye ma mai illoli daga cikin nasu? Shi wanda ake so a batan. Wato Al-Amin din ne dai mai illolin saboda bai da kuɗi ko? Amma kana tabbata da baba Rabi'u yana raye? Da na tabbata zai bar Maryam ta aure wanda take so. Ai wallahi ko Rabi'u yana raye zai bari Maryam ta kama tsiyace ta ce shi za ta aura. Kamar ya matsiyace kada ka manta fa samu da rashi duk na Allah ya. Wai tsaya ma in tambaye ka, menene kwanar hujjar ku ta hana auren Al-Amin da Maryam? A gareji fa yake kwana, kuma mu fa duk so muke mu ba ta kariya fa. Eh kuma fa wannan haka ne. To ai dama dole ne a matsayin ku na iyayen ta ku ba ta kulawa. Ka ga kenan bayan da za a yi a ce mu dauki yar muna ji muna gani mu ba matsiyaci. Ke dakata Al-Amin fa ba matsiyaci bane ba. Yayi karatu. Kawai dai yanayin aiki ne da babu. Kuma ma ai wancan matsalar da aka samu ba laifin shi bane ba. Saboda ya je shi ne mun wancan auren ne na baya ba a bashi ba. Mutumin arziki ne can din da ya nemi auren da su bashi mana su ma. Eh to. Kuma wannan ma ba abin dubawa ne. To amma tsaya. Menene dalilin da yasa aka fasa wancan auren? Ana dab da daura auren aka gano cewa matsiyaci ne. Nan da nan aka wurga. In dai haka ne to gaskiya akwai matsala. Kaga ku aje a dau ɗaya aje a bayo mutumin da zai wahalar da ita har an zalunce ta. Eh to. Kuma ba wannan maganar haka ne gaskiya ne. To amma ai wani abun gaba ake dubawa ba baya ba. Idan Al-Amin bai da kuɗi ina ga yana da wasu abubuwa. Ko ba haka ba? Al-Amin kan kowa ya sani mutumin kirki ne. Yes of course. Al-Amin mutumin kirki ne. Dan ko a tasha ya samu wannan shidar. Matsalar dai kawai kuɗi ne ne ba. Shi ne da ai wallahi auren irin su to nan asiri ne. Idan kun ubar yarinya. To ai ba Al-Amin bane ka bai da kuɗi. Ina ga su kanki ma mazi ya ce ne bai da kuɗi. Kina nufin harshe kenan. Ai da ma gaba ɗayan su nake ne. To ke gaskiya abin na ki akwai kaina. A matsayina na dan malam. Ba zan iya tsayawa da zuba ido. Ana cin mutuncin manya ba. Don ubanki ba zuwa gidan ku karan da gaba. Haka ni Maryam tace haka take son sa. Allah sarki, ita kuma a haka take son sa. Of course. Ta gani tace tana son ka. Kuma sai ki tsaya jiran gida da mota da makudan kudade. Daga ƙarshe kuma idan aka yi dogon bincike sai a gano dan mafiya ne. Ko kuma ba mutumin kirki ba ne. Kin ga wa ya kai ruwa rana kenan. Me? Kin ji ku? Don kin ji abin da na kake gaya miki? You see? To, ni yanzu abin da nake so tunda mamman Maryam ta zo ta. Ki mana bayanin gaskiyar wannan magana. Me yake faruwa? Sai na tsaya muku bayani tunda ta kawo wanda take so. In dai musulmi yana da sana'a ba barawo ba ne, ai an gama. Abin da na gani ke. In dai musulmi ne kuma yana so. Sannan yana da sana'a. Ai magana ta ƙare. Ko ba haka ba? Ni gogo ne, kin taɓa ganin shi kuwa? Ni dai so ɗaya na gan shi tak. Kuma yanayin yadda na gan shi ma ba ki ɗaya ba ba shi da kolaka a jikin su. Kai kuma ba? Ka taɓa ganin shi yana sallah? A tsakanin shi kuma? A taɓa ganin shi yana sallah? Tunda nake ni dai tsakanina da Al-Amin ban taɓa ganin ya ɗaura alwala ba. Bari a ce na gan shi ya yi sallah. Tafi. Tafaki yake. Wannan ɓangaren
sun ce shi mutumin kirki wannan bangaren kuma sun ce na banza ne ko sallah ma ba yi to ke yanzu mama Maryam me zaki ce wai wannan juma'a kan magana da ya gaya to an yi dan juma'a ba ni da ta cewa tunda Maryam tana gidan nan zan kira muku ita in har hatta amince da maganar ku to ni ba ni da ta cewa ai gwaci ne ina ga tunda dai har Maryam tace ta amince za ta aure Al-Amina haka ai magana ta wallahi tallahi magana bata kare ba nace ina Maryam yin wa Maryam kin ga dai ke mai ne yace ko duk wannan abubuwan da ake yi ana yin su don masa farin ciki me zaki ga cewa akan wannan ba to ni fa gaskiya idan farin ciki na kuke so kamar yanda kuke faɗi har araba ni da Al-Amin na masa alƙawari kuma bazan saba ba idan karin zuwa ki karin zuwa ki shawara ga mai mako don kudade zai aure ki amma kin nace ki ce sai Al-Amin da kin ga bai da kudi ki dai ƙara tunani ki yi lissafi saboda na ga alamu ba a cikin hankali ke kiwa ki fa gaskiya a cikin hankali na nake yanda dai kuka dauki duniyar ni ba haka na dauke ta ba ke ni fa ba ruwa na ni fa kawai lawyer ne amma ne sai kawai ni ne sai ka kuma don kudade a idan ina so ki kare yin tunani kyau ki shawara saboda kar ki je ki wahala ta fishe ki a gidan miji idan dai har a gidan miji na zan mutu ni ban da damuwa wallahi Maryam kada ki ce kada ki yanke danyen hukunci cikin gaggawa ki zo ki aure Al-Amin ni ina ga da zaki dauki Alhaji Faruk da zai fi zaki boye ki da dadin rayuwar ki ni kuma kada ki wala ben do ni dai wallahi tallahi bazan aure wannan Al-Amin ba